Ranka ya daɗe, a matsayinka na sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Haɗeja, za mu so mu ji ya ka kalli batutuwan yadda ilimi ya ci gaba a jihar Jigawa domin ka kwana ka sani ka san yadda ake a fagen ilimi a nan jihar Jigawa. Me za ka ce ne dangane da wannan batu? Ilimi matakin farko a Jigawa musamman ƙaramar hukumar Haɗeja abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata alhamdulillahi, musamman yadda mai girma gwamna ya ɗora zakakurin shugaba a hukumar ilimi matakin farko SUBEB a Farfesa Haruna Musa. Gaskiya kusan kowanne malami tun daga kan matakin malami a zuwa shugabannin makarantu da mu aikin secretaries SSO, head of sections, kowa yanzu ya dawo taitayinsa ya tashi a tsaye kan aiki ba dare ba rana don zuwan kamar ka zo ka same ni na fita makarantu. Saboda an ce yanzu aikin mu gaba ɗaya kashi 90 ya kasance a makaranta, 10 za mu yi a ofis. Shi yasa ka sha jira ma kafin ka samu mu zauna mu yi magana da kai. Saboda haka yanzu gaskiya harkar ilimi matakin farko a jihar Jigawa ta kama hanyar daidaita insha Allah. Mai girma sakatare, kowa ya san wane ne farfesa, ya san shi a fagen bunƙasa harkokin ilimi a ƙasa ma baki ɗaya. Ya kake ganin makomar jihar Jigawa a fagen ilimi idan haka ta kasance? Gaskiya insha Allah in dai aka tafi haka, biznillahi ta'ala Jigawa sai ta zama abin koyi musamman a ilimi matakin farko. Saboda yanzu nan daga makaranta nake, akwai makarantar da na je yaro ɗan primary 2 zai iya haɗa maka kalma, ya rubuta maka sunansa, ya yi ma lissafi, abin zai baka sha'awa sosai. To ya kake gani kuma nan da shekara 2 zuwa 3? Abin gaskiya insha Allah muna kyakkyawan fata kan wannan. Sakatare, kamar yadda aka sani shi ilimi ɗaukar jinka ne. Gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta musamman ɗauko kuma ku zamanto kun jagoranci sashen ilimi da samar da kayan aiki da wurin karatu, wurin zama. A matsayinka na wanda yake cikin fagen ilimi, ina kira ga iyaye a matsayinsu na murhu na uku. Kamar da mai girma gwamna yake faɗa cewa za mu yi a gwamnatance za mu yi iya namu. Saboda haka mu ma'aikata da kuma iyaye mu ma muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Saboda haka iyaye gaskiya a wannan matakin ya kamata a ce sun taimaka wa gwamnati musamman wajen tura yaransu makaranta akan lokaci da kuma kula da zirga-zirgar yaransu. In har za su tura mana yara makaranta ko kuma a shirye muke mu ba su tarbiyya da kuma ilimi insha Allah. Gwamnati ta samu mana duk abin da muke buƙata. A satin nan da Allah ya sa ka zo wancan satin za ka tarar muna rabon littattafai na rubutu da kuma na karatu. Yau ɗin nan za mu kawo jakankuna, takalma, fensira da kuma exercise book mu ƙara mu raba yara. Allunan rubutu, whiteboard da ake amfani da su da maka mun kawo su suna nan yanzu ga sasto. Muna kowace makaranta tana zuwa based on request muna ba su muna raba musu. Saboda haka duk abin da gwamnati ta yi na yi wa ilimi gata a Haɗeja da kuma jihar Jigawa gaskiya gwamnati ta yi alhamdulillah. Iyaye nasu shine su turo mana yara mu ba su ilimi da kuma tarbiyya insha Allah. Mai girma sakatare, wannan kayayyakin karatu da kuke rarrabawa mun san yana ba da tallafi wajen koyo da koyarwa. Wannan ya inganta ko kuma ya ƙarfafa gwiwa wa iyaye su ƙara kawo 'ya'yansu domin a ƙara samun abin da ake kira enrollment? Ƙwarai da gaske sosai ma kuwa. Saboda idan ka duba duka abubuwan da yaran suke buƙata ne muke ba su. Kuma muna nusar da su cewa wannan an ba su ne domin ya taimake su wajen su koya kuma su koyar. Su kuma iyaye abin da suke buƙata kenan. Ɗanka ya je makaranta, ka zo ka tuhume shi ka ga littafinsa an shiga aji an koya masa. An ba shi aiki ya yi. To me ya rage maka? Za ka yi farin ciki sosai. Kuma na tabbata ya ƙara mana enrollment musamman a makarantunmu da suke karkara. Gaskiya ya ƙara sosai ya ba da ma'ana wajen dawo da yara makaranta. Matuƙa da gaske. Kamar wane maki za ka ba wa malamanka tun daga ran da aka koma hutu zuwa yau, shirye-shiryen da suka yi, wane maki za ka ba su? Gaskiya a Haɗeja alhamdulillah. In na ba su 99 ban yi laifi ba. Saboda in na je makaranta zan tarar malamai intact, ɗalibai intact. In na shiga aji zan tarar da ana koyarwa. Ni buƙata ta kenan. A koya wa yaran nan su koya. Saboda haka malamai idan ka je kusan 99% a makaranta za ka tarar sai dai masu larura. Kuma su ma in ka muke zaga akwai dalilin da ya hana su zuwa makaranta. Kuma da ma ɗan adam ba zai kasance 100% ba. To gaskiya mu a Haɗeja za mu ce kashi 99 Allah. Akwai batun ɗauka da dawowa da ɗalibai lokacin da aka koma hutu, ko yaya ofisoshin nan guda biyu, maganar quality assurance da wannan ofishi yake a ƙaramar hukumar Haɗeja? Gaskiya wannan yana faruwa ne tsakanin haɗin gwiwa tsakanin ƙaramar hukumar Haɗeja, shugabancin ƙaramar hukuma kenan da kuma ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukumar Haɗeja. Su suke samar mana da kuɗi da kuma kayan aiki. Mu kuma za mu samar da
ya ma'aikatan mu za su jagoranci abin. Gaskiya alhamdulillah kusan daga zuwa na mun muka ɗauko ɗalibai daga makaranta muka dawo da su gida. Sannan wannan term ɗin muka ɗauke su muka kai su. Wallahi ba mu samu matsala ko kaɗan ba. Za mu rubuta request lokacin gama za ta bamu abin da muke buƙata. Za kuma mu ɗauko yaran nan daga makaranta mu kawo su gida. Sannan za mu ɗauke su mu mai da su. Wani abin sha'awa yanzu saboda ƙwarin gwiwa da iyaye suke da shi a kanmu. Wallahi wannan term ɗin abin da muke ake kaiwa a baya sai da ya kusa ruɓanyawa. Saboda iyaye suna da yaƙinin cewa 'ya'yansu za su je makaranta cikin aminci. Saboda direbobin da muke ɗauka ma dama 'yan haɗeji ne sanannu ne za su ɗauki yara su kai su har makaranta kuma cikin aminci. Gaskiya abin alhamdulillah sai godiya. Sannan ɓangaren quality assurance kuma tun da muka tun pre-resumption ba mu zauna ba da ni da HOS quality da duka SSS na haɗeji LGA dukkan mu ba zama muka yi makarantu sai da muka tabbatar da cewa kowace makaranta sun shirya duk abin da ake bukata kafin ranar da ɗalibai za su zo kuma alhamdulillah mun yi nasara sai mu gode Allah. To sakatare yau kimanin watanni 3 kana a matsayin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Haɗeja. Ba mu sani ba ko akwai wani abu da kawo yanzu nan da ya wakana irin ci gaban da aka samu wanda wataƙila ba za ka iya mantawa ba? Gaskiya abin yana min daɗi sosai saboda na tabbata an ɗora a mizani an samu ci gaba matuƙa da gaske. Musamman kuma wajen participation na community. SBMC da suke makarantu suna ba mu gudunmawa 100%. Saboda farkon abin da muka fara da muka zo sai da muka fara zama da su muka nemi haɗin kansu muka nemi taimakon su kuma gaskiyar magana in kage da suka ba mu haɗin kai abin zai baka sha'awa. Wannan ya taimaka mana wajen enrollment, attendance da kuma learning outcome. Wayannan abubuwan guda uku gaskiya ba zan taɓa manta da su ba. Daga zuwa na kawo yanzu alhamdulillah mun zo ne akan target da mu target cewa idan mun zo akwai abubuwa da za a auna mu da su kuma alhamdulillah wani abubuwan gaskiya sai godiya alhamdulillah. Ta ya za ka bayyana dangantaka da take tsakanin wannan ofishi naka da kuma sauran ƙungiyoyin ma'aikata musamman malamai da kuma SBMC? To alhamdulillah tun da na zo ma farko abin da na fara yi shine mu tattara ma'aikatan da suke haɗe janjiye mu zauna da su mu fahimci juna. Duk abin da muke yi tare muke yi. Ko menene idan aka samu nasara a wannan ofisin ba ni kaɗai ba ne da gudunmawarsu. Yanzu da na fita tare muka fita da su. Duk abin da ya kamata mu yi tare muke yinsa. Haka makarantu, headmasters da principals komai tare muke yi. Kai tsaye idan headmaster yana da matsala a makarantarsa zai kira ni ko ya kira SSO ɗinsa ko ya kira quality. Duk wanda ya samu a cikin mu mun tashi tare da mai matsalar me yake cewa dukan 'yan kaɗanya. Gaba ɗaya muke zuwa mu tare mu magance ta. Saboda haka akwai haɗin kai mai kyau. Uwa uba kuma mutanen gari. Gaskiya ba abin da ce mutanen Haɗeja sai godiya. Daga zuwa na wallahi da kasan ɗan Haɗeja haka suka ɗauke ni duk inda na ce na nemi haɗin kansu ko taimakon su wallahi sai dai godiya. To ya za ka bayyana irin yadda sashen kula da ilimin 'ya'ya makiyaya yake a wannan ƙaramar hukuma ta Haɗeja? Muna da nomadic schools a Haɗeja kuma ko pre-resumption ma na je makarantun su kuma ko da suka yi pre-resumption meeting ma da ni ake yi. Akwai nan zuwa director na nomadic a nan muna tare da shi. Kusan duk abin da za su yi tare muke. In suna da buƙatar taimakon mu muna tallafa musu. In suna buƙatar taimakon su suna tallafa mana. Muna duba malaman su suna duba namu. Kusan dai kawai ma ɗaya ake tare ake tafiya gaskiya muna. To ina saƙon mai girma sakataren ilimi a madadin dukkanin ma'aikatan wannan sashi ga mai martaba sarki da kuma al'umma baki ɗaya ma. To masha Allah. Mai martaba sarki ba abin da za mu ce masa sai godiya. So duk abin da ya shafi ilimi in dai aka yi masa magana gaskiya yana tafi yana sai. To tsakaninmu da shi sai godiya. Kuma idan muna da matsala muka aika cewa wuri kaza muna da matsala nan take yake tashin wakilansa su je su jagoranci magance mana wannan matsala tamu. Saboda haka tsakaninmu da shi sai godiya. Kira na ga ma'aikata shine ba mu da wani abu da ya wuce wannan aikin namu mu riƙe shi da kyau mu kuma yi abin da ya dace. Gwamnati yanzu abin da ta karkata kai shine learning outcome. Ta zuba kuɗi akan ilimi to tana so ta ga sakamako. Saboda haka mu yi ƙoƙari wajen fitar da gwamnati kunya. Duk abin da muka buƙata a wajen gwamnati tana yi mana. Ko me muka ce muna so tana yi mana. Kama da kayan koyo da koyarwa, malamai, training ba abin da ya aka gaza mana da shi. Abin da ya rage mana shine mu tsaya mu yi abin da ya dace. Kuma insha Allah muna nan tsaye. Malamai ina kira gare su da musamman wajen shiri kafin ka shiga aji. Akwai buƙatar malami kafin ya shiga aji ya shirya. Ka yi lesson plan duk wani abu da ake buƙata instruction materials in har ka shiga da shirinka cikin aji
muna sa rai in ka koyar za a fahimta. Idan an fahimta muna sa rai za a samu learning outcome. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.